Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa masu aikin ceto sun kwashe fiye da mutum 1000 daga yankunan da ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa suka shafa a kudancin yankin Tibet. Koriya ta Kudu da Japan da kuma Amurka za su gudanar da atisayen soji na haɗin gwiwa a farkon wata mai zuwa. A Najeriya, tsohon mataimakin shugaban kasar kuma ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya bayyana dalilinsa na sanya dawo da tallafin man fetur a ƙasar idan ya samu mulki. Ni a rayuwana na shekara 79 zan nemi 80 yanzu. Ban taba ganin an sha wahala a ƙasar nan kamar wannan kawon ba. Wannan tallafin fetur da aka janye shine babban dalilin da ya kawo mana wannan yanayi da muke ciki. A jamhuriyar Nijar kuwa kungiyar da ke kula da shuka da kuma tattalin itatuwa ce ta shirya wani taro da nufin karfafa shuka bishiyoyi. Taro ne don mu kwatanta ma mutane amfanin ice cikin ƙasa, amfanin ice cikin rayuwa, amfanin ice ga ɗan adam. To za mu je Uganda inda hukumomin kasar suka sanar da cewa yanzu babu sauran mai ɗauke da cutar Ebola a ƙasar. Amma kafin mu shiga cikin shirin sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Mahukuntan kasar China sun ce masu aikin ceto sun kwashe fiye da mutum guda daga yankunan da ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa suka shafa a kudancin yankin Tibet bayan mummunar ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa da ta afko a ranar Laraba. Kafar talabijin ɗin China ta ce fiye da masu yawon bude idanu 500 na daga cikin waɗanda aka ceto. A arewacin Nepal kuwa ana ci gaba da neman waɗanda suka tsira cikin dare yayin da ake ci gaba da fargabar aukuwar wata sabuwar ambaliyar. An tabbatar da mutuwar kusan mutum 500 a Nepal, amma har yanzu fiye da mutum 800 ba a san inda suke ba. The casualty figures continue to rise in what has become the worst. Wakiliyar BBC ta ce adadin waɗanda suka mutu da jikkata na ci gaba da karuwa a mummunan bala'in da Nepal ta fuskanta tun bayan girgizar ƙasa da ta afko a shekarar 2015. Fiye da rabin waɗannan mutanen dai baƙi ne masu yawon buɗe idanu da kuma waɗanda suka je ibada. Shugaban Siriya Ahmed al-Shara ya naɗa jagorar rundunar da Kurdawa ke jagoranta ta Syrian Democratic Forces SDF a matsayin mai bashi shawara. Naɗin da yi na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da Mazlum Abdi ya sanar da rusar rundunar Kurdawan a ƙarƙashin wata yarjejeniya ta haɗin gwiwa da gwamnatin Damascus. The Syrian Democratic Forces were set up in 2015. Wakilin BBC ya ce an samar da rundunar SDF ne a shekarar 2015 tare da goyon bayan Amurka, kuma ta taka muhimmiyar rawa wajen fatattakar kungiyar IS daga manyan yankunan da take iko da su. Sai dai Kurdawan sun rasa mafi yankunan da suke iko da su ne a arewa maso gabashin Siriya bayan rikicin da ya barke a watan Janairu tsakaninsu da daga takarun gwamnati waɗanda ke kokarin sake mayar da yankin ƙarƙashin ƙasar ta Siriya. Rahotanni daga kafafen yaɗa labaran Amurka sun ce gwamnatin shugaba Donald Trump na tattaunawa da gwamnatin riƙon ƙwaryar Venezuela kan yiwuwar Washington ta mallaki wani kaso na ɗimbin arzikin man fetur ɗin ƙasar. Rotanni sun ce tattaunawa ta shafi fiye da filayen haƙo man fetur 12 masu samar da mai waɗanda ke ɗauke da ganga biliyan 90 na ɗanyen mai, wato kusan kashi 1/3 na man da Venezuela ke da shi. Kamfanin dillancin labarai na Axios ya ce a ƙarƙashin shirin kamfanoni masu zaman kansu ciki har da na Amurka za su bunƙasa waɗannan filayen man, yayin da kuma Venezuela kuma za ta ƙara samun kuɗaɗen shiga daga man. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Kudu da Japan da kuma Amurka za su gudanar da atisayen soji na haɗin gwiwa a farkon wata mai zuwa, duk da cewa shugaba Donald Trump ya rage irin waɗannan atisayen da Amurka ke yi tare da Koriya ta Kudun. A makon da ya gabata aka kammala atisayen haɗin gwiwa tsakanin Koriya ta Kudu da Amurka kwanaki 6 kafin lokacin da aka tsara. A wannan makon kuma Amurka ta soke wani babban atisayen saukar sojoji daga ruwa zuwa ƙasa da aka shirya yi a wata mai zuwa. Mr. Trump ya ce ya rage ayyukan soji tare da Koriya ta Kudu ne saboda abin da ya bayyana a matsayin kyakkyawar alaƙar da yake da ita da shugaban Koriya ta Arewa. Shugaban na Amurka dai yana zargin Seoul da gazawa wajen marawa Amurka baya kan batun Iran. Rundunar sojin Amurka ta ce babu wani jirgin ruwa da ya shiga ko ya fita daga tashar jiragen ruwa ta Iran ba tare da izinin Amurka ba tun bayan da ta fara toshe hanyoyin ruwan zuwa ƙasar. Cikin wata sanarwa da babban kwamandan rundunar sojin Amurka ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya ce ana baiwa jiragen ruwan damar shiga da fita daga tashoshin ruwan Iran ne kawai saboda dalilai na jin kai. Ya ce tun daga watan Mayun da ya gabata
Sojojin Amurka sun taimaka wa kusan jiragen ruwa na kasuwanci 1,500 wajen ratsa mashigar Hormuz, inda suka ɗauki kusan ganga miliyan 750 na ɗanyen mai. Sai dai kuma Tehran ta dage cewa mashigar Hormuz na cigaba da kasancewa a rufe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla yanzu kuma sai rahotannin da muke dauke da su kuma za mu fara ne daga Nepal inda aka yi gargaɗin yiwuwar sake samun wata ambaliyar ruwa a arewaci yayin da masu aikin ceto ke ci gaba da neman waɗanda suka tsira daga ambaliyar ruwan da ta kashe akalla mutum 469 a Nepal. Adadin waɗanda suka ɓace kuma yana karuwa inda ya kai mutum 900 zuwa yanzu kuma sun hada da ɗaruruwan masu yawon bude idanu daga kasashen waje ciki har da mutane sama da 150 daga India da kuma wasu 33 daga Birtaniya. Kafasar rahoton Asiya Azadi Mushri. Hanyoyi sun cika da laka a Trishuli inda lakar ta kusa shanye motocin da aka ajiye a kan tituna. 'Yan sanda sun tare hanyoyin da ke kaiwa ga shiga wuraren da annobar ta fi kamari musamman a kusa da teku, inda aka yi gargaɗin cewa za a iya samun wata ambaliyar. Adadin mutanen da suka mutu na ci gaba da ƙaruwa, yayin da mahukunta ke cewa wannan ce annoba mafi muni da Nepal ta yi fama da ita a tarihi tun bayan girgizar ƙasa ta 2015. A wannan karan, masana sun yi amanna cewa narkewar kankara na daga cikin abubuwan da suka janyo ambaliyar ruwan. Jiragen sama na ci gaba da shawagi domin nemo mutanen da lamarin ya ritsa da su, tare da raba kayan agaji ga mutane. An dai ceto ɗaruruwan mutane ciki har da mafi yawa daga cikin mutane 450 da suka makale a cikin wani rami a Trishuli. Ana kuma ci gaba da ƙoƙarin ceto sauran mutanen da ake nema, wani lamari da ke baiwa iyalansu fatan sake ganawa da su a nan gaba. A gaida da masu Abdul Muktar da rahoton da ya haɗa mana, to yanzu kuma sai Najeriya. Inda tsohon mataimakin shugaban kasar kuma ɗan takarar shugaban kasar jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ke shaidawa BBC dalilansa na son dawo da tallafin man fetur idan ya samu nasara a zaben 2027 da ke tafe. Alkawarin da Atiku ya yi a baya-bayan nan ya janyo cece-kuce a fagen siyasar Najeriya. Sai dai a hirarsa da BBC ya ce ɗaukar wannan mataki ya zama dole don tsamo 'yan ƙasar daga halin da suke ciki. Ga dai abin da ya shaidawa Madina Dahiru mai shanu. Kowa ya san rayuwar talaka a Najeriya yanzu. Ana cikin kunci kuma ana cikin rashi. Wannan tallafin fetur da aka janye shine babban dalilin da ya kawo mana wannan yanayi da muke ciki na talauci da rashin aikin yi da tsadan rayuwa da jama'a suke fama da shi. A gaskiya ni a rayuwana na shekara 79 zan nemi 80 yanzu. Ban taɓa ganin an sha wahala a ƙasar nan kamar wannan kawon ba. Ka tuntuɓi masana ne suka gaya maka cewa wannan mai da tallafi shine abin da ya kamata? Sai na tuntuɓi jama'a ba ni gani ne na cikin jama'a. Wato yanke hukuncin cewa mayar da tallafin shine daidai kamar rarrafe cikin duhu ne, gashi kuma a kwanakin nan dama shugaba Tinubu ya zarge ka da jahiltar fannin tattalin arziki da kuma shugabanci. Me Tinubu ya sani ne batun harkar arzikin ƙasa. Amma ni lokacin da muke cikin gwamnati ai mun gwada mun gani ko za ka cire tallafin abin a ƙasa ba a lokaci ɗaya za ka yi shi ba, kuma sai ka kyautata rayuwar jama'a talakawa sannan ka dinga cirewa a hankali amma ka zo gaba ɗaya ka cire shi kashi 100%. Ai wannan bala'i ne. Wasu suna ganin kamar anya ba wai kana amfani da raunin 'yan Najeriya ba ne, ganin cewa suna cikin halin kunci idan kai maganar mayar da tallafi za ka samu ƙuri'u, shi yasa kake wannan maganar? Ni ma ya shafe ni fa, ina noma, ina kiwo, yau ba ni iya yin noma, yau kiwo shanun da nake da su an sace su. Me ya kawo wannan? Talauci da rashin aikin yi ga musamman wajen matasa. To ina ga kalaman gwamnati mai ci inda suka ce ai cire tallafin man fetur an samu alfanu sosai, wasu sassan tattalin arziki sun fara farfadowa. Wato idan ka mayar da tallafin man fetur kaman ka mayar da hannun agogo baya kenan. To mu yadda an ƙara samun kuɗi. Ina kuɗin suke? Ba aiki ga matasa, ba sana'a ga 'yan kasuwa. To ina kuɗin suke? Ai da ya kamata a ce wannan kuɗin da aka ce an samu an kyautata wa rayuwar jama'a. Amma ina
sai ƙara lalacewa ake yi. To ka faɗa mana yaya naka tsarin zai bambanta da na baya. Yadda nawa zai bambanta ba abin da za mu yi ba tare da mun zauna da jama'a a tsara yadda za a yi ko kuma a cire ko kada a cire ba. Sai an shawara da jama'a. Da waye shugaba Tinubu ya shawara. Kina gani da yadda ya fito. Kawai ya fito ranar tsaka ya ce na cire tallafin ƙasa 100%. Wato kana cewa akwai yiwuwar idan ka hau shugabancin ma za ka iya barin tallafin. Danganta yadda muka samu yanayin ƙasan yake. Ya danganta yadda muka samu ƙasan yake. To wasu ba za su ce kamar kai amai ka lashe ba kenan tun da ka jaddada ka ce za ka mayar yanzu kuma ka ce ba haka ba. Ba wani magana amai ya lashe a harkan gwamnati ko kuma a harkan rayuwa. Gwamnati yau za ta dubi ta ce zan gabatar da wannan amma in ta ga bai ba sai ta canja ta da kawo abin da zai amfani jama'a. Ba wani sabon abu ba ne. Ai mu 'yan adam ne. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC Atiku Abubakar kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwa dangane da wannan batu. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A Najeriya da alama batun cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi ya sake dawowa sabo bayan da tsohon mataimakin shugaban kasar kuma dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar adawa ta ADC Atiku Abubakar ya yi alkawarin dawo da shi idan ya nasara a zaben 2027. Mayar kuma duk wani wanda ya sa shi kudi zai mayar. Ai babban abu shine an cire tallafi, ina an cire ko to ina kudaden suke. Tuni dai wannan batu ke ci gaba da haifar da zazzafar muhawara a fagen siyasar kasar. Wannan yaudarar mutane yake yi, mutumin da yake kan gaba wajen ikirarin cire tallafi yanzu kuma zai zo yana waɗannan kalamai har ma yana zai soke wannan tsari bayan kuma shi ne ma kan gaba wajen yin irin wannan maganganu a baya. To ku kuna ganin abu ne mai yiwuwa a iya dawo da tallafin man fetur din? Me yasa wasu ke ganin batun a matsayin daɗin bakin 'yan siyasa? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kai a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To ga masu sha'awar bayyana ra'ayinsu a filin wanda zai zo muku a yau Juma'a a shirinmu na karfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar sai ku aiko mana da saƙon murya ta shafinmu na WhatsApp a lamba plus alamar tarawa kenan 234-809-60-6369 sai mun ji daga gare ku. To bangaren marasa rinjaye a majalisar wakilan Najeriya dai ya bukaci shugaba Tinubu da ya kai ziyara jihohin Neja da Zamfara da Sokoto bayan satin mutane da dama a hare-haren 'yan bindiga. A wata sanarwa da suka fitar a jiya Alhamis, 'yan majalisar sun kuma bukaci shugaba Tinubu da ya yi amfani da dala biliyan 5 daga asusun ajiyar Najeriya a kasashen waje domin kawo ƙarshen matsalar tsaro tare da baiwa jami'an tsaro umarnin mamaye dazukan da 'yan bindigar ke buya da kuma canza salon yaƙi. Honorable Abdulsamad Dasuki shine mataimakin shugaban marasa rinjaye a majalisar wakilan ta Najeriya ka karin bayanin da ya yi wa Awwal Ahmad Janyau. Mun tsaya mu yi nazari. Babu kuɗi ne. Mu ai muna bayanan cewa akwai kuɗaɗe. Mun gani a majalisa an ce akwai kuɗaɗe amma kamar da kowa ya sani kasafin kuɗi na shekara ta 2025 har yanzu ba a kai ƙarshen shi ba. Akwai sauran kusan wata ɗaya kafin ya ƙare. Shi ministan kuɗi ya nuna mana cewa akwai kuɗaɗen nan amma mu ba mu tsaya mun amince da ko akwai ko babu ba amma an bayani kila in kuma majalisa za mu samu ƙarin bayani amma duk da haka in ma babu kuɗaɗen nan muka ce a je a ɗauko wani abu daga foreign reserve ɗin mu wata ɗaya wata biyu kada ma a shiga waɗansu wurare kamar yadda aka yi a jihar Oyo lokacin da aka kama waɗannan yaran nan a zo arewacin Najeriya a zagaye ta tare jami'an tsaro duk inda ake zaton cewa akwai mutanen nan cikin ikon Allah in aka ba da irin wannan taimakon da muka bayar wanda kuma cikin ikon Allah kamar yadda faɗa mu a matsayinmu na 'yan adawa ba mu taɓa kawo adawa a cikin harkar tsaro ba shi yasa muka ba gwamnati dama in tana so ta zo cikin kuɗin da aka tara na foreign reserve mu ga me za mu iya cirowa saboda akai ƙarshen abun nan kuɗaɗen ajiya na ƙasashen waje kamar nan kuke son a ciro ki biliyan 5 muka ce in sun ga su za su yi dan mun ga na dala ko na naira na dala a zo duk abin da ya kamata a yi in dai ana biɗa kuɗi a je a ɗauko daga nan mu tabbatar da cewa in Allah ya bamu iko cikin wata ɗaya wata biyu a haɗa kai duk wani abu na rashin tsaro nan mu kai ƙarshen shi. Amma gwamnatin nan tana ta yaƙi da waɗannan matsaloli na tsaro kamar ba ku gamsu ba ne da abin da ake yi? Ba mu gamsu ba saboda kamar yadda ka sani ko al'umma ta sani tun shekara ta 2025 wata na 11
muna cikin wannan tsarin na doka ta ɓaci, state of emergency kenan. To lokacin ya kamata a ce duk wani abu kamar in ta kama a shiga cikin dazukan nan a yi yakin da za a kai ƙarshen abubuwan nan, amma ba a haka ba. Wuri guda mu ga an yi wannan kacala. Shi shugaban ƙasa a matsayin shi na shugaban askarawan Najeriya ya je ya yi jagoranci. Ai kwanakin baya ta lalace ya je ya yi jaje a garin Plateau, ya ce duk abin da za a yi a kai ƙarshen abubuwan nan zamu, amma bayan haka nan ba mu ji wani abu wanda zai dan gamsar da al'ummar mu. Sai sa muke ce in ta kama a matsayin shi na shugaban ƙasa aka gan shi a garin Zamfara ya kwana 2-3, na ya maka imani in Allah da jami'an tsaro za su rufe dajukan nan, kuma daga nan ya ga abubuwan da ke faruwa cikin garin Sokoto ya je Bargu ya ganin makan shi abubuwan da ke faruwa. Wacan dama ai basarake ne a garin Bargu. Amma wasu za su ce ba ku tashi magana ba sai yanzu da kila an shiga lokacin kamfen. Ai tun da muka shiga majalisar nan muke magana cewa harkar tsaro kada mu yi siyasa cikin ta, mu ba da duk gudunmuwan da goyon bayan da za mu ba suwa saboda akai ƙarshen laluran nan. Don haka yanzu mecece babbar buƙatar ku ga wannan? Duk abin da za a yi na a datse dazuzzukan nan da ke arewacin Najeriya. Wato sojoji su shiga su mamaye su? Sojoji a kawo sojoji su mamaye su a tabbatar da an kai ƙarshen wannan rashin tsaron nan. Fararen hular da ke can fa kila. Ai gwamnati tana da intelligence ai. Tana da na'urori inda za su iya ganin wake nan waye baya nan ya za mu yi abubuwan nan. Ai mun ga misali kamar na ce maka, mun gani a garin Oyo ai. An yi nasara Oyo. Mun ba da wa'adi ba amma mun ce shirye muke in ta kama ma a dawo cikin majalisa saboda a yi gyarin tsarin wanda zai ba su dama samu inda kuɗin shirye muke mu. Bayani guda ne, mun ga irin nasarar da aka samu dan an haɗa kai sun ja duk abin da ya kamata a garin Oyo lokacin da aka kama nan. Muna so yaran da aka kama Borno, yaran da aka kama Zamfara, yaran Sokoto, yaran duk inda aka kama rashin tsaro mu yi amfani da irin wannan tsarin da aka yi a zo a tabbatar da an kai ƙarshen rashin tsaron nan don abin nan ya addabi kowa da kowa. Honorable Abdulsamad da Suki mataimakin shugaban marasa rinjaye a majalisar wakilan Najeriya kenan. To yanzu karfe 7 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. 6 saura minti 13 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya. To madalla, hukumar lafiya ta duniya WHO ta sanar da cewa hukumomin kasar Uganda sun sanar mata cewa yanzu babu sauran mai dauke da cutar Ebola a kasar. To sai da kuma hukumar ta ce za ta gudanar da bincike don tabbatar da hakan. Ga Abdu Halilu da karin bayani. Sanarwar ta kawo ƙarshen bazuwa da barkewar cutar Ebola na zuwa ne biyo bayan gudanar da ɗaukar matakai da suka tabbatar da cewa an yi nasara. Kuma babu alamun bazo ko kuma ɗaukar ƙwayar cutar daga wani mutum zuwa wani mutum na daban. A wannan karo, lamarin ya sha bamban da lokacin da aka samu ɓarkewar cutar Ebola a ƙasar ta Uganda a can baya. A game da ɓarkewar cutar ta Ebola a Uganda a wannan shekara ta 2026, ƙasar ta samar da cikakkun takardun bayanai masu sahihanci kan lamarin. An gano daga ina ne cutar ta fito da kuma hanyoyin da cutar ke bi tana bazuwa. Waɗanda suka kamu da cuta aka tabbatar da sun samu tanadin magunguna kuma suka kammala kwanakinsu na saka ido da aka gudanar da binciken ba tare da an gano wani abu daban ba. An dai sanar da barkewar cutar ta Ebola a ƙasar ta Uganda a ranar 15 ga watan Mayun 2026 bayan da aka samu wasu da suka ƙetaro cikin ƙasar ta Uganda daga ƙasar Demokradiyyar Congo ɗauke da ƙwayoyin cutar. A lokacin mutane 20 ne suka kamu da cutar, ciki har da 'yan ƙasar ta Congo guda 15, ma'aikatan kiwon lafiya 'yan Uganda 4 da kuma wani direba ɗaya da suka yi zirga-zirgar aikin ɗauka waɗanda suka kamu da cutar tare. Mutane 8 sun samu sauki, 2 kuma suka mutu sanadiyar kamuwa da cutar, abinda ya kai yawan jama'a da suka mutu kishi 10 cikin 100 a baki ɗaya. Barkewar cutar ta Ebola da ƙwayoyin cutar samfurin bundubayo ya yi sanadiya shine samfari irin shi na farko da aka gano a yammacin Uganda a shekara ta 2007. Sai dai kuma wannan ba kamar samfarin ƙwayoyin cutar ba da aka yi da a ƙasar Zaire ko kuma Congo Kinshasa da aka samar da maganin shi da kuma ake sa ran zai yi maganin samfarin ƙwayar cutar ta bundubayo. Binciken kwakwa ya tabbatar da cewa
akwai zirga-zirgar ƙwayoyin cutar samfurin bundumbayo. Ɗaukar matakai a cikin gaggawa sun sa an murƙushe shi kuma ba a samu wani abu akasin haka ba a cikin kwanaki 21. Abda Halilu, sashen wasan BBC daga Abuja, Najeriya. Ta birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ana gudanar da taron ƙasa karo na 4 akan batutuwan da suka shafi itatuwa ko bishiyoyi. An fara taron ne daga jiya Alhamis inda za a kammala shi a gobe Asabar. Ƙungiyar da ke kula da shuka da kuma tattalin itatuwa ce ta shirya taron wanda ake shirya shi ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar ministan muhalli da albarkatun ruwa da kuma tsaftace muhalli ta Nijar. Babbar manufar taron dai ita ce sanya bishiyoyi su zama ginshiƙin ƙarfafa muhalli da ci gaba mai ɗorewa da kuma farfaɗo da ƙasa a yayin da ake fama da matsalar gusowar hamada. Rahoton Cima'ila Isufu. A jamhuriyar dai ta Nijar ginshiƙan samar da albarkatun sun daɗe suna fuskantar barazana sakamakon lalacewar ƙasa, sare bishiyoyi ba tare da tsari ba, faɗaɗar hamada da kuma sauye-sauyen yanayi, lamarin da ke haifar da raguwar yawan amfanin gona da kayayyakin gandun daji da na kiyo, rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya da kuma barin ƙauyuka zuwa birane. Waɗannan batutuwan ne mahalarta taron da suka hada da hukumomi masu bincike waɗanda suka ƙware a fannin noma, dazuzzuka da kuma yaƙi da hamada, ƙungiyoyin farar hula, wakilai daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a fannin ci gaban karkara ke tattaunawa a kai da zumar samu hanyoyin magance su. Amura Almansur na ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan taron, ya mana ƙarin bayani yana cewa. Taro ne da ake yi muke yi shekara yanzu ga cikin shekara 4 da muna taron nan saman harkokin shibka itace. Yau kowa ya sani ice rayuwa ce, ice shine ke amfani, shi ke bamu iskan da muke sheƙa, shi ke ci da mu, shi ke kare mu da wani zahi da wata cuta na ƙasa. Kwana 3 ne ya kamata mu yi wanga taron don mu kwatanta ma mutane amfani ice cikin ƙasa, amfanin ice cikin rayuwa, amfanin ice ga ɗan adam. Da ka shibka itace kaka kula da shi, kenan kar ma kaka shibka. Kawai yaro ne an ka yi yaro ba a ci da shi, kenan bai yiwa ya tashi. Kenan haka ne ice an ka shibka shi, dole ne ice sai an ba shi kulawa, a ba shi ruwa, a ba shi abincin shine taki. Maido da waɗannan ginshiƙan samar da albarkatu a fili yana nufin inganta yanayin ayyukan noma, gandun daji da kiwo, waɗanda su ne ginshiƙin tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ganin yadda ya dogara sosai kan ɓangaren karkara. Isaka Muhammad Musa wanda ke halarta taron daga Maradi ya ce fatansu shine kowane mahalarci ya zama jakada domin isar da saƙo. In ka zo alal misali a ce duk wanda ka je ka sanar ma mutum ko da 100 shi ma ya sani ya tura ma wani, shi ne amfani wannan taro. Sauyin yanayi abu ne mai da yawa inda shi ke haddasa ambaliyar ruwa, amma a tsarin mu na wayar da mutane da kai mutane sun ware ganewa a'a ashe wannan itacen da muke sharewa suna ɗaya daga cikin da abin da ke kamu ambaliyar ruwa kuma da zahi da ke yawa a cikin gari. Kenan wannan shi ne muke kira na matasa da uwaye a kullum yadda ka san kana ba ɗanka karatu ka ba shi muhimmancin ne zama da jama'a, ta kamata ka nuna mashi menene unhwani da kula ice da shuka shi. Ka san gidanka menene, ka ga in gidanka yana da haƙo akwai ƙanƙaru, ta kamata a ce ka hanka shuka icen ka yi rame, in ka yi rame ka samu taki wanga na gargajiya ka zuba shi ka tsima mai ruwa ya yi ko misalin kwana 4 kana bashi sannan ka shuka. In da ka sa na icen in Allah yarda zai ɗorewa, ko in ka gani akwai gara na hasuwa akwai magani da ake sa na gargajiya wanda ake cewa harshen turanci biopesticide wanda ba ma muhalli illa ba ma shuka illa. Wannan dai zai taimaka wajen inganta yawan amfanin gona da kayayyakin gandun daji da na kiyo, inganta samar da abinci da kuma lafiyar jama'a da dabbobinsu, ƙaruwar kuɗaɗen shigar al'umma, inganta ayyukan muhalli ta hanyar bunƙasa nau'o'in halittu daban-daban da kuma ƙarin gudunmawar ɓangaren karkara ga babban abin da ƙasa ke samarwa. A gaida Cima'ila Isufu. To idan muka sake kuma Najeriya, matsalar 'yan bindiga dai na ci gaba da zamewa yankin arewa maso yammacin kasar wani karfan kafa, inda gungun masu dauke da makamai ke mamaye garuruwa da sace mutane da dama. Wani shiri da BBC ta yi kan har-haren da 'yan bindiga ke kaddamarwa, wanda a ciki kungiyar sa ido ta ACLED ta yi bayani, ya nuna cewa matsalar na ci gaba da ƙarin munana. Har-haren da suka auku tsakanin watan Janairu da Yuni sun karu da kashi 78 cikin 100 idan aka kwatanta da abin da ya afko a irin wannan lokaci a bara. Ga dai fasar rahoton wakiliyar BBC Yemi C Adegoke wanda ta aiko mana daga Gusau babban birnin jihar Zamfara
wato ɗaya daga cikin wuraren da matsalar ta fi kamari. Ƙarar harbe-harbe kenan yayin da 'yan bindiga kan babura suka shiga wani ƙauye a yankin arewa maso yammacin Najeriya. An ga ɗaruruwan mutane na tserewa daga gidajensu, an sace wasu mutanen kuma an kashe wasunsu. Iyaye na tsoron tura 'ya'yansu zuwa makaranta. Sojoji na ƙoƙarin shawo kan matsalar wadda a yanzu haka tana barazanar yaduwa daga yankin arewa maso yammacin Najeriya zuwa wasu wuraren. Sai dai kuma ana bayyana damuwa cewa samar da makamai ga jama'a don su kare kansu zai iya haifar da ƙarin wasu matsaloli waɗanda hukumomi ba sa iya magancewa. Michael Samuel na ƙungiyar Good Governance Africa yana ganin karɓe makaman bayan magance rikicin zai yi wuya matuƙa. Hukumomi dai suna cewa suna bin matakan yaƙi da 'yan bindiga. An ɗauki ƙarin sojoji 28,000 kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da sanarwar ware dala biliyan 4 ga harkar tsaro a kasafin kuɗi na baya-bayan nan. Yawan hare-haren da 'yan bindiga kan kai a yankin na arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da ƙaruwa. Hatta a Gusau babban birnin jihar Zamfara mun haɗu da mutum 800,000 da suka fito daga wurare daban-daban waɗanda kuma suka tsero daga gidajensu don gujewa harin 'yan bindiga. Wata mata mai suna Fatima ta fashe da kuka yayin da ta tuna yadda 'yan bindiga suka farmaki ƙauyensu inda aka kashe mijinta da wasu 'yan uwansa 6. Sun ka buɗe wuta ba hure ba kunni, halbi suka rattaka suka ina ga kaddara garan nan da sun mana gawan mutum ya hi 70. Wa'anda sun ka kasa garin manya in ka shige ɗaka su sama ɗaki wuta in ka hito ka ruga a kai maka halbi haka matasan garinmu haka sun ka kai masu to sun mana shiga. Fatima da iyalanta dai suna zaune ne a wani sansani a gefen gari kuma suna samun tsaro illa dai suna fama ne da matsalar ƙarancin abinci. Yan asar da ana zanen lahiya ba a yi ma arziki ba. Amma yanzu abin ya zama kowa mu ne mabarata cikin. Wata mata kenan a cikin rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya fassara wanda wakilar BBC Yemisi Adegoke ta kuma rubuta shi. To yanzu kuma ga